ta yi kowa fa inda ka san wa nake ji yanda ka san na haɗe duniyan nan fa Allah bari yi ta nan da ko Allah salamu alaikum Allah ya ga mutanen mu na ana ne lafiya za a yi ne yunwa nake ji bala'i ya kan kutumar Allah maza nake ga muku Allah ni ji nake kamar in haɗe duniyan nan fa ya kokari ya kake ka to ku samun gasar wani abu gani in ba zan iya cinyewa ba za ka iya cinye biredi 100 zan iya cin kwai 50 lemo 30 da kai sauransu zan iya cin biredi 5 ma ka ce 5 ba kuma kai yan banza yan wobi ba kai yan banza yan wobi ba dai laifi ne ba ku biredi 5 kake cewa ka ci da kina cewa yake fada wallahi biredi 5 sa biredi 5 zai ci koma ku zauna Samuel oi 30 Samuel biredi 5 kace zaka ci Samuel zona sana yana da ragon biredi guda 6 a nan ku zauna kowa zai samu rabon shi zaka cinye biredi 5 kana jin yunwa kace zaka cinye biredi 5 kuma zaka ci biredi 5 zan ci biredi 5 ka biredi ya ci ki fara cinye wannan fara da wannan fara cinye gaba daya cinye sai baki daya